silar ki ban so mu rabu na samu mai kauna ta da gaskiya kar mu rabu gaskiya na samu ina cikin alkhairi na da mata da ke kawai nake alfahari ƙaunar rikice ta saka a yau da kauce hadari yau da rana daina domin ki ne ya da gari daga ke na rufe kofa da ke ne kudiri rabi ka cece ni ka bani mai bani kula kin tashi kaina da yawa salon ki yayi mini ne zuciyata na baki ga mu kulle bude na amince ki karanta sirrika na bude rayuwata in babu ke ki gane mana dai bana jin kokonto akan ki zan sake faɗi ra'ayina da naki sun zamanto a haɗe na ga sakamako na a yau dara mai kyau ne kaddara mai kyau ta shigo ni yanzu na gane a dalilin ki yau na gane ko ni wane mafarkin da nake na farka gane a zaune ta zamo gaskiya ma faɗar shi ma sirri ne sai budurwa ta wace ba kamar ka a raina yanzu na yo sa'a na samu mai bani kula mai ado da lifaya da kinyi nisan kalla mai da ni dan gata a yanzu alhamdulillah ita ka sanni muje dai sarauniyar yan mata san ki ne nisa na sanar da ke kanwata ra'ayina da naki sun zamanto a haɗe